Ya aka yi ne? Haba, kai yanzu baka waye ba, baka da waya ne? Me? Ɗauko waya, baka da waya? Ni ko nake da waya. A yanzu an riga an waye. Gata? Kaga shiga wannan Play Store. In ka shiga Play Store mana zai ka rubuta BARDETECH. BARDETECH. BARDETECH in ka shiga nan ka gane za ka sai datar ka. Kuma su ka gane su ne asalin data a Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya ma an gaya ma. Kaga malam ni wannan na saba siya kuma ka san ni a nan in na tura abu sai minti 3 bai je ba datar nan tana min kyau. Haba sai ka ce baka waye ba, nan gurin nan ne jaka data. Ba ka ce in ka sa sai kai awa 3 bata shiga ba? Bare kuwa. To BARDETECH nan ne gidan data, su ne waɗanda suka fara sai da data na farko a Najeriya gaba ɗaya da dukkanin jihohin Najeriya. Dan in gaya maka su kana sa data su kana ɗora abin da kake ɗora zaka zut inda ka san wutar nefa ta ja ka. Kana so ka ce min BARDETECH idan na sace a Play Store zan gansu? Kware kuwa. Mun zan dauko application. To bari ka ji na gaya maka kaga kan ana siyan kati, ana siyan data, ana biyan kuɗin nefa. Sannan kware kuwa, sannan kuma wannan abun na wannan abun na yan makaranta da suke wannan waye da neko. Waye exactly. Yawa waye da neko. Yawa su fa duk zaka iya biya a kware kuwa. BARDETECH din? BARDETECH ai shi application ne mai sauki wanda duk wanda ya amfani shi zai ji daɗin mu'amala da su. Bari ka ji na gaya ma fa duk jariban mu da Hausa fim gaba ɗaya da BARDETECH suke amfani. Tana suke siyan data wallahi. Tana suke siyan data suke amfani da ita. Yasa nake biya dukkanin mutane na Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya. Na state ɗin mu gaba ɗaya. Inda za ku sai data to wallahi ku je BARDETECH. Nan ne za ka sai data mai sauki, mai inganci kuma mai quality. Allah malam. Kwarai kuwa. Kuma sun jima fa naga. A'a sun jima sosai. Shiga ka gani. To ai dai haka ne ni ban taba ganin application mai sauki irin wannan ba wanda za a biya neko da waye kana. Kwarai kuwa. Kwarai. Data subscription ba. Sosai ma nake gaya maka. Da abin da kake tunani akwai shi. BARDETECH in dai haka ne sun daga tuta. Ai duk yan gwargo ai nan da kake cewa za ka siya. Ai wannan jaka data kenan. Okay, sunanta jaka data. Jaka data. Jaka data. Na ka dole batan taho BARDETECH. Kwara ka zo BARDETECH. Nan ne data mai sauki, mai inganci, mai quality. An gama. Ba zan ma yi mai sallama ba. Kakkai ma sallama ai tafiya ka. Zo mu je.